Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin tafiya mabudin ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin wato CRI. Kamar yadda kuka sani, sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. Kusan ana cewa ilimi a kafa yake kuma na zaune bai ga gari ba. Shi yasa wannan shirin namu na tafiya mabudin ilimi ke kawo muku wasu abubuwa na ilmantarwa da ke wakana a nan kasar Sin. A yau abin da zan nuna muku shine yadda Sinawa suke fita daga su sai waya. Ka ku gane da jaka, ni mace ce amma babu tsabar kuɗi a cikin jakata. Sinawa kan yi amfani da wayar salula su biya kuɗi ta hanyoyi daban-daban. Akwai manhajar Alipay, akwai manhajar WeChat. Kowanne suna iya biyan kuɗi da shi da ma sauran wasu manhajoji, amma da yake ni baƙuwa ce na fi amfani da Alipay da kuma WeChat. To ta yaya zan yi amfani da salula in yi sayayya? Ku biyo ni don ganin yadda abin yake. Je zuwa. Tom, na fito ne in yi kalle-kalle kuma in ɗan yi saye-saye. Don haka yanzu ina son ne in sha naicha wato milk tea, shayi ne da ake hada shi da madara. Ina son wannan shayi. Da haka bar ku ga yadda zan sayi naicha a nan. Ni hao. Wa yao fa naicha. Wishin. Bari nuna muku yadda zan biya. Ta tambaye ni da WeChat zan biya wato wishin, na ce mata da wishin zan biya. Bari ku ga yadda zan biya. In na bude WeChat, ya bude, sai in nemo wurin da zan biya kuɗi. Gashi nan. Na biya yuan 11. Ita ma kuma an sanar da ita cewa kuɗi ya shiga. Shikenan. Bana buƙatar yawo da kuɗi, bana buƙatar zuwa banki neman tsabar kuɗi, bana buƙatar zuwa ATM in je cire kuɗi. Balantana ma a nan babu layi. Kuma idan kuka duba ko a ƙasashenmu ma ana ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan amfani da irin waɗannan manhajoji da kati da manhajar banki saboda a taƙaita hada-hadar kuɗi tsakanin mutane. Musayar kuɗi tsakanin mutane akwai haɗari. Kana ɗauke da kuɗi, ka ɗauki kuɗi mai yawa, akwai haɗari. Banda haka zai iya salwanta, baka sani ba, za ka iya zubarwa. Sannan wannan ya taɓa, wancan ya taɓa. A yanzu da ake ƙoƙarin yaƙi da cutar COVID-19 ake cewa a rika wanke hannu, a rika kula da tsafta. Sannan a ce kuma ana miƙa karɓa na kuɗi, baka san hannun wa kuɗi ya shiga ba. Kai ma ya shiga hannunka, sannan kai ma zai fita daga hannunka. Ni a gani na mu rungumi hanya mafi sauƙi na amfani da kuɗi, na amfani da manhaja domin mu samar ma kanmu sauƙi kamar yadda na samar ma kaina sauƙi yanzu a nan ƙasar Sin. Ga na yi ɗina an gama. Shikenan. Kun ga dai ban cire tsabar kuɗi ba ko? Na gama, na sai abin da zan saya. To duk inda zan je sai in yi wata ban ga tsabar kuɗi da idona ba, sai in yi wata, in fi wata ba riƙe tsabar kuɗi a hannuna ba.